Yan koka ni gaishe ku, kun kyauta kwarai. Lallai kun kyauta kwarai. Yan koka ni gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan kwarai. Yan koka ni gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan kwarai. Yan koka ni gaishe ku, kun dage tuta a barbukari yana gobe. Sunan ka nake sawa a farko wani sarki Allah. Kwarai ka ban damar waƙar kare janibin manzon Allah. Kwarai kuma mutan kokani da sun kasar martabar manzon Allah. Kwarai sannan suka ce kwas sake zagin sa sai su yi masa kisan kwarai. Yan koka ni gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Rabbi karanin ka dubu na salati ga Mustafa manzon Allah. Kwarai salatin sa ahadi da kaf sahabatun manzon Allah. Kwarai da bisa auliya duka masoya gurin manzon Allah. Kwarai a sashe himmu Abubakar al-Mujahid ko ba musan kwarai. Yan koka ni gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Bayan salati kun manzo Abul Fatima Sayyidul Bushra. Kwarai dalilin rera kasidar ga yan uwa ko ya saurara. Kwarai wani zindigi ne kafiri ya zagi si da Abu Zahra. Kwarai mutan kokani abin ya cije su sun kai masa kisan kwarai. Yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan kwarai. Sun faɗi manzon Allah su yana da girma a gare su. Kwarai mai zagin annabi ba ta yanda za ya karko a garin su. Kwarai tilas sai sun shege shi ko shi waye a gare su. Kwarai kuma dama haka yake kwasa kai dole a masa kisan kwarai. Yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan kwarai. Wannan yana a cikin daukakar da rabbi yawa manzon Allah. Kwarai wasa kai ko ya tuwa tilas a masa kisan gilla. Kwarai akan rubuce ke tuntun can a zamanin manzon Allah. Kwarai wani shi ba shi da amfani wuyansa dole ne a yi farka san kwarai. Yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Kai kafiri mutuncin annabi ya wuce a kyale mai zagin shi. Kwarai shi ɗaya ne duniya kaf ɗin da ta ci albarkokin shi. Kwarai idan ba za ka yaba mishi ba miye kai ka zagi a gare shi. Kwarai zuma ka kaɗan cikin martabar manzon Allah. Kwarai bala'i ya cin maka mugun halin ka shi ne ya kai ka. Kwarai zagin manzon Allah wanda shi ka ce don rayuwa. Kwarai munin haka shi zai sa wahala ta cika ma kabarin ka. Kwarai zaka tashi kiyama baka da annabi sai ka sha dukan kwarai. Yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Yan kokani hakan ta faru makaho a zamanin manzon Allah. Kwarai ya kashe matarsa da ta zagi janibin manzon Allah. Kwarai aka tattara zancen an ka zo da shi gaban dan Abdullah. Kwarai yayi bayani annabi ya ce jinin ta ya tafi kan manzon. Kwarai yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Dan hakan ga ko gobe wani ya zagi surki ga Umar Faruk. Kwarai ku fille wuyansa ku babbaka mar wuta kada ku shau. Kwarai ko da haka zai zamto silar riskuwar duk ajalin ku. Kwarai wallahi to kun yi jihadi kuma Allah shi zai muku biyan. Kwarai yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Wanda an ka kashe a cikin ku wannan fashi ya yi shahada. Kwarai domin an kashe shi ne kan kare martabar angon sauda. Kwarai wanda kun ka kashe shi ko jininsa ya tsiyaye bisa shadda. Kwarai zagin annabi ko a wuta mazauninsa za ya bi buɗi. Kwarai yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Ni na a cikin koko gida maganar dan riski. Kwarai in ji daɗi sosai farin ciki yan ɗibe. Kwarai liji tilas in muku tambari saboda kun kece ne. Kwarai kun kare mutuncin annabi cikin garin ku kun kyauta. Kwarai yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Allah kare tsare ku sannan ya kara saka darajar ku da mutuncin manzon da kun ka ɗauka da girma a gare ku. Sannan Allahu ya kare ku sharrin makiyan ku. Awwal Buhari ina muku fatan alkhairi hadi da jinjina. Kwarai yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. 080490771. Yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah ku yi masa kisan. Yan kokari gaishe ku, kun kare martabar manzon Allah. Ko gobe wani ya zagi Rasulullah.
Allah